A cikin kungurmin dazuka masu ruwa na kudancin Amurka, inda bishiyoyi ke haɗuwa da sararin samaniya, akwai wata halitta da duniya ta yi kusan mantawa da ita. Wannan ita ce sloth, dabbar da ke rayuwa a hankali, cikin nutsuwa, amma a cikin hikima. Salo-salo ba ta da gaggawa, ba ta buƙatar sauri. A duniyarta, rayuwa ba ta tsere bace. A koda yaushe tana rataye abinta a jikin bishiya tsawon kwanaki, tana kallon duniya tana wucewa a gabanta. Wannan jinkiri ba rauni ba ne, dabara ce ta tsira da rayuwa. Jikinta an halicce shi ne domin bishiya. Hannayenta suna da tsawo, faratunta suna lankwashe kamar ƙugiya, suna ba ta damar rataye kanta ko maƙale bishiya ba tare da gajiyawa ba. Ko da tana bacci, tana nan rataye, ko tana cin abinci, tana nan rataye. Bishiya ita ce gidanta, gadonta da kariyarta. Abincin salo-salo ba shi da yawa. Ganye ne masu ɗaci da ƙarancin kuzari. Saboda haka, jikinta ya koyi yadda zai rage amfani da ƙarfi. Zuciyarta tana bugawa a hankali. Hanjinta na ɗaukar kwanaki da dama kafin ya narkar da abinci. Wannan ne ya sa take yawan barci domin adana kuzari. Amma abin da ya fi ba mutane mamaki shine gashinta. A jikin salo-salo akwai wani tsiro mai suna algae, yana girma. Wannan tsiro yana ba ta launin kore, yana sanyawa ta yi kama da koren bishiya, yana haɗa ta da ganyen bishiya, yana taimaka mata ta yi basaja da ganyen bishiya. Idan ka duba daga nesa, ba za ka gane dabba ba ce, za ka ga bishiya ce kawai a idonka. Wannan ɓuya ce ta ɗabi'a, kuma kariya daga mafarauta. Salo-salo ba ta saukowa ƙasa sai da dalili mai ƙarfi. Sau ɗaya ko sau biyu a mako kawai take saukowa daga bishiya domin yin bahaya. Wannan lokaci shine mafi haɗari a rayuwarta. A ƙasa ba ta da sauri, ba ta da kariya. Damisar jagwa da shirgegen shahon nan na dajin Amazon, Happy Eagle, da sauran dabbobi mafarauta suna jiran wannan kuskure guda ɗaya. Akwai nau'o'i biyu na salo-salo. Akwai salo-salo mai ƙafa uku, wadda ta fi shahara, mai fuska kamar tana murmushi. Akwai kuma salo-salo mai ƙafa biyu, wadda tafi ƙarfin tsoka kuma tafi saurin motsi kaɗan.
amma har yanzu jinkiri ne yake mulki a rayuwarta. Sau da dama ana yawan tambaya, shin salo-salo ita ce dabba mafi tafiya a hankali a duniya? Amsar ita ce kusan haka ne. Ko hawainiya da ake ganin tana jinkiri, idan ta ga haɗari tana iya motsawa da sauri fiye da salo-salo. Salo-salo tana rayuwa ne ba da gudu ba, sai da haƙuri. Salo-salo ba ta taɓa rayuwa ba a nahiyar Afirka. Tarihin halittarta ya tsaya ne a nahiyar Amurka. Amma duk da haka, darasin da take koyarwa ya shafi duniya baki ɗaya. A cikin duniya mai gudu da sauri, salo-salo tana koya mana darajar natsuwa. Yau dai, babbar barazana ga salo-salo ba mafarauta ba ne kawai, ɗan adam ne, masu sare dazuzzuka da gina hanyoyi da lalata muhalli suna ƙwace mata gidanta. Idan bishiya ta faɗi, salo-salo ba ta da inda za ta je. Salo-salo ba dabba ba ce mai amo, ba ta da hayaniya, amma saƙonta yana da ƙarfi. Rayuwa ba lallai sai da gaggawa ba, wani lokaci a hankali ne ake tsira a rayuwa. A cikin duniyar da ke gudu ba tare da tsayawa ba, akwai halitta guda da ke rayuwa cikin natsuwa da hikima. Salo-salo ta koya mana cewa ba kowane nasara ake samu da gudu ba. Wani lokaci a hankali ne ake tsira, a natsuwa ne ake rayuwa. Dazuzzuka su ne gidanta, bishiyoyi su ne rayuwarta. Idan daji ya lalace, salo-salo ba ta da mafaka. Kare muhalli ba wai kawai kare dabba ba ce kaɗai, kare rayuwar duniya ce baki ɗaya. Wannan shine Halittun Duniya TV. Muna kawo muku sirrin halittu, muna tunatar da ku darajar ɗabi'a, muna kare muradun duniya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, domin duniya cike take da abubuwan al'ajabi. Sunan wannan dabba dai sloth da harshen Ingilishi, ba ta da suna da Hausa, saboda halitta ce ta dajin Amazon da ke kudancin Amurka. Mun yi amfani da yanayin tafiyarta a hankali da kuma sunan da Nasara ke kiranta, shi ya sa muka sa mata suna da Hausa, salo-salo, wato dabbar da ke tafiya a hankali, ba ta da kuzari.